yulin buwani abdullala tangina tamar ta hama kocha tu an kana tile a ta buwani dagbanle tara tradition ne shi dagbanle je pam zanti mun so kamun je dagbanle an kana tile a ka tile to bore tabu pam zanti dagbanle culture man ne shi so din ga ta bi buwani din ye shi wa ku kan ta mal tin buwa ina bora ta ma ko chatu min danga kana a ga ta buham a taran ye ana a ta ko na ko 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 I'm going to go to the hospital.